gobe fa duk za a kashe mu. Sai yar uwarsa take ce masa, ya aba abdullah, ka yi imani ka yadda da alƙawarin wa'annan sahabban naka? Ka je ka jarabta su, ka je ka tambaye su, ka ji cewa za su cika ma wannan alƙawarin da suka yi. Ibn Rasulullah ya ce to mu je. Ana zuwa ya tattara su, yi khutba, yayi magana akai, yace wa'annan mutane din ni suke nema, dan haka na yarje muku kowa ya tafi, amma yace abin da nake so da ku, akwai kullu wahidin minkum bi rajulin min ahli baiti, ce kowanne daga cikin ku abin da nake so ya ɗauka iyalan gidana, ɗaya rike Sukaina, ɗaya rike Ruqayya, ɗaya rike Fatima, ɗaya rike wani da wani, ku gudan min da su, fatrukuni, ku banni a nan wajen da ni da wa'annan mutanen su kashe ni. Kowannen su ya tashi yana cewa ya aba abdullah, bayan da za mu tafi mu barka, idan da za a kashe mu sau 100, a ƙona mu, a zubar da tokan mu a cikin ruwa, ya ibn Rasulullah, muna nan tare da kai, ba inda za mu je. Da haka imam ya ce, wallah la a'lamu ashaban awfa min ashabi wala ahli bait abarra min ashabi. Ban taba ganin sahabbai da suka kai sahabbai na ba, ban taba ganin iyalan gida da suka cika alƙawari ba irin iyalan gidana. Ɗaya daga cikin yayin imam Hassan alaihi salam, Qasim, yana zaune a gefe, tunda manyan sahabbai da sauransu su yara ne a lokacin, shekara 14 Qasim yake da shi, yana gefe a zaune, ya daga hannu ya ce, ya aba abdullah, ya aba, ni ma gobe zan yi shahada, Imam Hussein ya ce, ba zan baka ansa ba sai na tambaye ka. Ya ce, ya bunayya kaifa taral maut, ya kake ganin mutuwa? Ya amsa mai ya ce, ahla min al-asr, mutuwan da yanda nake jin mutuwa a karkashin ka ya ba Abdullah, ta fi zuma daɗi. Imam da ya ga cika alkawarin su na gaskiya, sai ce musu kowa ya zo, kowa ya taho. Ya buɗe hannunsa haka, dan yatsansa, kowannen shi yana nuna mai gidan aljanna, yana cewa ga gidanka, wannan ya zo ga gidansa, wannan ya zo ga gidansa. Da imam ya ga cika alkawarin su, ka gani khususiyya din da sahabban Abu Abdullah suke da shi. To shi wanda yake jagoranta wannan tafiya din, ta wannan saura din, wanda manzon Allah ya fara ta, yanzu baka na wannan addini din shine Imam Hussein. Ba wanda yake da haufi akan khususiyya na Abu Abdullah idan na zayyano, amma abinda nake so mu amfana a cikin majalisi na Abu Abdullah shine Ashura ta zama mana madrasa, majalisi na Abu Abdullah ya zama mana makaranta. Wannan kwana 10 da za a yi, ko kwana 12 da za a yi, ana zaman majalisi na Abu Abdullah ya zama mana makaranta ne, wata daura ce da za mu amfana daga Ashura, da za mu amfana daga khususiyya, daga akhlaq na Abu Abdullah. Duk wanda aka yi kwana 10 bai zama Husaini ba a tattare da shi. Wato islah din nan da imam yake cewa islah abu ne mai yawan gaske, mai faɗi. Wato islah daga cikinsu shine ka kashe yazidin zuciyarka, wannan shaitan din, wannan yazidin da yake zuciyarka, to ka kashe shi. Islah ka kawo gyara a cikin gidanka. Islah kada ka cutar da sister, islah sister kada cutar da brother, islah kada ka cutar da makocinka, islah kada ka cutar da dan uwanka na addini, islah kada ka cutar da kowa. Wannan duk shine Abu Abdullah ya kawo, tunda duk an manta da shi a wannan lokacin, da haka yace dole na kawo gyara. Da haka wannan gyaran ba wai kawai gyara bane na bada jini, a'a gyara ne na komai da komai. Duk abin da ya shafi rayuwarmu dole ne ya kasance mun kalli Abu Abdullah a cikin kwana 10 din nan. Mun yi kokari mun jiku, idan Ashura ta wuce sai zama mun zama Husainiyun, mun zama Abu Abdullahiyun, wato mun zama mutane waɗanda suka kasance kamar Imam Hussein a aikacin aka gansu. Tunda mun ansa mai lokacin da Abu Abdullah ya wannan kira din, yace kharastu li islam fi ummati jaddi wa uridu an amura bil ma'ruf wa anha anil munkar. Daga ƙarshe kuma sai ne masuwaye za su amsa mai, dan haka yake cewa hal min nasirin yansuruna, labbaika ya Hussein, bi ma'ana shine ka gyara kanka. Labbaika ya Hussein shine bi ma'ana ka cika alƙawari ga Abu Abdullah. Labbaika ya Hussein
shine ka tuna cewa Aba Abdullah ya ba da dukiyansa, ya ba da ransa, ya ba da matansa, ya ba da 'ya'yansa, ya ba da 'ya'yan ɗan uwansa, ya ba da 'ya'yan Saida Zainab, ya ba da komai nashi ga wannan islah din. Lokacin da ka ce labbaika ya Aba Abdullah, labbaika ya Hussein, ka sani imam yana jira ne ka ɗabbaka wannan islah din da ya fito da shi. Idan baka ɗabbaka ba, labbaika ya Hussein in ka la yufid, ba zai amfane ka ba. Ya rasa yanda zai yi, yayi kira, yayi shela, ya ce wane ne zai ansa wannan kira din, wane ne zai ce min labbaika akan wannan islah din, su waye za su zo su ci gaba da wannan tafiya din. Da haka kususiyan sahabban Aba Abdullah shine wannan guda 7 din da na zayyano, shaja'ansu, imaninsu da Allah, azma ɗinsu, yaƙininsu, itikadinsu, basiransu, iliminsu. Idan ka lura wannan su ne khususiya na sahabban Abu Abdullah. Allah ya shimfiɗa cewa duk waɗanda aka halitta mu bayin nan nasa yana so ya ga mun kai zuwa ga kamala. Da haka alƙur'ani da littattafai da Allah ta'ala ya turo ko ya saukar, ya yi su ne, ya turo su ne domin su zama mana abin da za mu riƙe domin mu isa zuwa ga wannan kamala ɗin. Qur'ani ka karanta ka fahimci abin da ake cewa kai aiki da shi sai ka isa zuwa kamala ɗin. Cikin lutufi na Allah da rahama na Allah bai tsaya nan ba, sai ce to bari aiko muku waɗanda za su yi aiki ku gani ku bi. Idan kuka bi wannan aiki ɗin sai kasance kun kai zuwa ga wannan kamala ɗin. Suwaye waɗannan mutanen su ne annabawa, wanda yake kowa daga cikinsu shine manzon tsira. Dan haka ma Allah ta'ala yake cewa wala kun fi rasulillahi uswatun hasana. A tattare da manzon Allah akwai abin koyo mai kyau, tunda manzon Allah baya nan sai a yi matu ahlul bait, wanda ya kamata mu koyi ga shi a wannan majalisi din, a wannan wata din, shine Aba Abdullah. Idan da zaka zo ka kalli uswa din Aba Abdullah, za ka ga abubuwa ne da yawa wanda za ka yi koyi da shi. Da haka ma Aba Abdullah yake ce ma Sulaiman, ya Sulaiman, ya Sulaiman, ka sani falakun fiya uswatun hasana. A tattare da ni akwai abin da za ku koya, a tattare da ni Aba Abdullah akwai abin da za ku koya. Me za mu koya daga cikin daga khususiya na Aba Abdullah? Shine ikhlasi din Aba Abdullah. Ikhlasi da Aba Abdullah yake da shi, duk abin ya kasance kana menene, kana da neman yardan Allah. Wato duk hutuwa ɗinka, maganganunka, idan kawo hadisai da ayoyi da suka yi magana akan wannan neman yardan Allah ɗin. Allah subhanahu wata'ala yana magana ga mutanen da suke jihadi, wallazina jahadu fi sabilillah. Kun gani jihadi sunan Allah ake yi. Idan da za ka yi jihadi, ka tafi jihadi, ka tafi muzahara, ka tafi aikin gwagwarmaya ba dan Allah ba, to ba ka da lada, illa ma kana samun zunubi ne. A wani aya Allah ta'ala yana magana ga mutanen da aka kashe su, wanda suke shahada ko kuma wanda suke yaƙi, wanda suke shahada su ma kasance an kashe su ne fi sabilillah. Wallazina qutilu fi sabilillah, wanda aka kashe su fi sabilillah. Ko kuma infaqi da ake cewa a bada, wanda za su bada infaqi. Wallazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wanda za su bada dukiyarsu saboda Allah. Abu Abdullah abin da yake koyar da mu kenan. Fitowar Aba Abdullah ya fito ne domin neman yardar Allah, ya fito ne da ikhlasinsa, ya fito ne ba domin neman mulki ba. Da haka duk abin da za ka yi, infaki ne za ka bada, jihadi ne za ka yi, shahada ne kake nema, to ka nema shahada na fi sabilillah. Tana iya zuwa wani ya nema shahada domin ya yi suna, domin a san shi. Wannan laisa bi ba'id, yana faruwa. Mutum ya yi shahada ne domin a san shi, domin a girmama shi. Da haka na shi yana ga wannan abin da yi. Da haka ma Allah ya ce magana wanda an kashe su fi sabilillah, wanda aka kashe saboda Allah. Komai za ka yi ya kasance ka yi tunani akan cewa fi sabilillah za ka yi. Don haka Allah ta'ala ya ce ga annabawa na nan, bayan annabawa na to ga a'immatu ahlul bait. Idan ba su ga a'immatu ahlul bait ba sai mu ce ga Ashura nan, ga Aba Abdullah nan, ka zo kai koyi da shi. Cikin misali da Allah ta'ala ya fara bayarwa a cikin Alƙur'ani shine Annabi Ibrahim. Kul inna salati, ya kwanta akan gadon manzon Allah akan a kashe shi, ba domin neman mulki ba, ba domin a san shi ba, ba domin ya zama wani abu ba a nan gaba ko a yanzu. A gabaki ɗaya abin da ya sa a shi ne saboda Allah, domin neman yardar Allah. A yin mutu ahlul bait
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وعسيرا إنما نطعمكم لوجه الله ومن يمرد الله مكتيدكم أغني gwagwarmayin da za ka yi zaman majalisi za ka zo na abu abdullah tun da ka gida ka kuduraniya cewa na fito ne domin neman yardar Allah ba na fito ne domin na ba mutane tsoro ba na fito ne domin a sanni ba na fito ne domin na tsorata jahiliya ko na abu a gari ne domin neman yardar Allah shi ne za ka same lada idan da za mu dawo ruwayoyi mu ga yadda manzon Allah ya magana akan ikhlasi ka yi aiki domin Allah imam ali na cewa tuba liman akhlasa lillahi amalahu wato wanda ya aiki saboda Allah yace wanda ya aiki saboda Allah wanda ya ilimi saboda Allah wa hubbuhu yaso saboda Allah wa hubbuhu yaki saboda Allah wa akhdhuhu ya ansa saboda Allah wa tarkuhu sannan ya ansa saboda Allah wa kalamuhu wa samtuhu haka ma shirinsa saboda Allah yace wanda ya kasance wannan abubuwa da na sabo yana yi saboda Allah yace shi ne ya rawo maganar ka a ganin saboda Allah za ka yi magana labarin da za ka yi a majalisi labarin da za ka yi a kasuwa duk abin da za ka yi ka gani saboda Allah za ka yi wannan shi ne islahin da Abu Abdullahi yake magana shirun kama da za ka yi shiru din ji ya amiral mu'minin wato shirun ma da za ka yi shi saboda Allah manzon Allah yana ce ma abada an wannan ruwaya ne ya kamata an dinga dangwalawa ya abada ni yakun laka fi kulli shay'in niyya salihah duk abin da zaka yi abada kai shi ne kana da niyya salihah niyya ne kyau abin da zan faɗa a gaba hatta abin da zaka ci abinci kai shi da niyya ne kyau bacci da za ka yi riki da niyya mai kyau saboda kuma sai yi ba za ka tashi ba ba ka sani ba kana cin abinci shi ke da ka hanyar ne wace riki ne ya tsari ku ba ku ga addini nan ba wannan addini ne Abu Abdullahi ke so ya kawo dauka a kanka kan da kake ba da bai kai mutai kana tabbata wannan addini na Abu Abdullahi idan ba ka tabbata akwai sauran gyara akwai nisa tafiya ne wanda yake riskan Allah cikin sauri shi ne wanda yake kokarin tabbata umarnin Allah wa annan rahila ne ka kariri wal masafa zuwa wajen Allah dan da kai ta ne za ka ji wajen Allah kuma wani sharadi bisa wannan abubuwa da kawo da shi aikin kai kasance akwai Allah shi duk abin da za ka yi kasance kai saboda Allah wani waje manzo Allah yana faɗa idza amilta amalan fa'mal lillah khalisan dan zaka aiki saboda Allah li'annahu la yaqbal min ibadihi a'mal illa ma kana khalisan duk aikin da zaka yi sai shekara 30 da za ku bar ka shekara 30 kana ibada ka shekara 30 kana ibadi ka shekara 30 kana azumi alhamis da litinin amma tun da ba dan Allah ke ba Allah ba zai amsa ba manzo Allah yake cewa idan za ka yi aiki saboda Allah saboda aiki saboda Allah shi kadai ne Allah ke nuna duk wani aiki da za ka yi ba dan Allah ba to kada ka ba kanka wahala Allah ba zai amsa wannan aiki din ba da haka wani wajen Imam Sadiq yana cewa duk mutumin da yake aiki domin neman yardan mutane to sai Allah ya bar shi da mutane wato kana aiki domin mutane neman yardan mutane ko kada su cutar da kai to Allah ya ce Imam Sadiq ne to sai Allah ya barka da mutane wato mutane da sai su cutar da kai amma idan kana yin aiki domin Allah to Allah zai kare ka da mutane ba abin da mutane za su yi ma ba wani abin da azzalimi zai ma tare idan ka fito muzahara ka kasance da'imin fi zikrillah da'ima ka kasance kana tuna Allah ne waskurullah kafiran Imam Sadiq ya ce ba wai ka fito kai ta istighfari bane ya Allah ya Allah kuma bai ce shine ka kasance kana tattare da Allah a zihninka a farwanka wato lahaza baka bar tuna Allah din ba idan ka bar tuna Allah din sai Allah ya barka kabe dan haka hatta komai na Abu Abdullahi ya yi shi ne saboda Allah qiyam da Abu Abdullahi wannan saura din da ya dauko imam ya yi ta ne saboda Allah
da haka ma a cikin maganganunsa yake cewa Allahumma innaka ta'lam innahu lam yakun ma kana minna tanafusan fil sulta ولا التماسا من قبول الحطام ولكن لنرى معالم من دينك ونظهر اسلام في بلادك ويعمل المظلومون من عبادك ويعمل بفرائضك وسنتك واحكامك بحق قبر بحق ونن قبري دين قبر wane ne kabarin manzon Allah wa man fihi da wanda yake cikin sa illa Allah ka zaban mun jiba ka zaban mun min amri wannan al'amarin da nake tafiya akan shi ya kasance bidallah to dogara zan wuce mun neman yardan manzon ka wannan tafiya da zan yi Allah ina roƙonka ka zaban mun ya kasance na yi ta ne saboda Allah duk abin da Aba Abdullah ne gabaki ɗayansa ya yi shi ne saboda Allah dan haka ma yake cewa alhamdulillah wa ma sha Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah ridallah ridana ahlul bayt abinda Allah yake so shine muke so nasbir ala bala'ihi kuma muna haƙuri da bala'i da musiba da Allah ta'ala zai jarabce mu akai da haka ma lokacin da Abu Abdullahi ya faɗo akan dokinsa da aka harbe shi a zuciyarsa kibiyar da ta fara samun Abu Abdullahi a zuciyarsa lokacin da ya faɗo akan doki abin da yake cewa shine bismillah wa billah duk abin da zai gabaki ɗaya a ko'ina ana zaman makokin Abu Abdullah hatta labarin da ya riske mu shekaran da ya wuce an ce hatta a Isra'ila sai da aka yi zaman makoki na Abu Abdullah akwai kuma inda ya wuce Isra'ila a cikin musulunci amma sai da aka samu wasu suka yi zaman makoki na Abu Abdullah wannan yana nuna ma cewa Abu Abdullah duk abin da ya yi shi ne ikhlasan domin neman yardan Allah da haka abin da za mu koya a majalisi na Abu Abdullah shine wannan ikhlasi din dan haka ma ya fito yake cewa rabbul islam fi ummati jaddi wa uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar daga karshe kuma yake cewa wane ne zai amsa mun wannan kira din dan haka wannan abin da na zayyano duk wanda ya ce labbaika ya Hussein a lokacin da Abu Abdullah ya ce hal min nasirin yansuruna labbaika ya Hussein ta fito a jikin Abul Fadl al-Abbas imani ya ratsa Abul Fadl al-Abbas da haka shi ya fara amsa mai kiransa ma a gura man Abbas wannan wani irin mutumi ne Abul Fadl al-Abbas ma'asumai uku suka sambanci hannun Abul Fadl al-Abbas ma'asumi ba wasa bane idan da zan karraba muku masumi sai ce daga Allah sai su wato daga Allah shi wayannan bayin sai ma'asumai a ce ma'asumi uku ya sumbanci hannun Abul Fadl al-Abbas tun yana jariri babansa Amirul Mu'minin yana kwance Abul Fadl al-Abbas yana kwance a ƙasa yana hurga hannunsa yana hurga kafansa babansa ya zo wucewa sai ya ganshi ya ɗauke shi ya sumbanci hannunsa aka ga hawaye yana fito ma Amirul Mu'minin Ummul Bani ta tambaye shi me yasa ka kuka na ga kana sumbantan hannunsa yace ina sumbantan hannunsa ne saboda ina kallon sa kaman gashi na yazo taimaka masa uwansa sai da an yayyanke an yayyanke hannunsa ba wai shi asiri bane amma yana da wannan matsayin a wajen Allah yana da wannan matsayin a wajen ma'asumai da haka lokacin da ya zo fita ya zo ya tambayi shugabansa maulansa Imam Hussein alaihi salam ya ce ya fi Rasulullah ka bani dama na fita Imam ya ce idan ka fita to ka tarwatsa rundina na yanzu ka tarwatsa jama'a yanzu kuma babu wani da za mu kalla mu gida babu wani da zai kare don haka je ka samu mayara umarni ke nan je ka samu mayara
ya sallama da yara ya ɗauka abin da ya ce ya yi wa musu ruwa tun lokacin da aka lokacin da ya zo musa sai da zainab kuka take yi kuka sai da zainab take yi saboda ta san yanzu idan abul fadl abbas ya tafi babu wannan kafil din ke kare shi yake musu amma ta ce in ya fita kuma shi ke da haka lokacin da shimr ya zo ya sallama ya ihu ya ce ya ku banu kaza ya ce a sunan abul fadl abbas ya ce ku zo abul fadl abbas ya amsa mai sai imam musulmi ya ce ka amsa mai sallama imam musulmi ya amsa mai sallama ya ce ku zo in ba ku amana ku tafi ku bar dan manzon Allah idan na ba ku amana ku shi kenan ba za a kashe ku ba abul fadl abbas ya ba shi amsa sai da zai kana kuka lokacin da ya fita saboda kana jin tsoron kada wani abu ya faru ce a tu'amminuni wa ibnu binti rasulillah la amana lahu yanzu za ka bani amana kan manzon Allah ne da amana ni yanzu ina da amana dan manzon Allah bai da amana amirul mu'minin yana gadan shahadar shi lokacin da zai rasu yace kowa ya fita a bar ƴaƴan sayyida Zahra salamullahi alaiha a bar ƴaƴan sayyida Zahra su kadai kowa ya zo zai fita abul fadl abbas zai fita ce kai ina na kaje an ta ibn fatima kai dan sai da ba dan ina za ka je kai ka tsaya da haka sai da zainab a wajen shi yake ce mata uwa yake ce mata bai kira ta da sunan yar uwa sai da zainab ita ce ta rene shi distan din su na haihuwa shekara 21 da haka sai da zainab ita ce ta rene shi uwa yake ce mata da haka lokacin da ya zo an sa izini imam ya ce ka je ka ibo ruwa ya ce ya bin rasulullah zan tafi ibo ruwa imam ya ce na san makiya za su zo su tunkare ka abinda za a yi shine ni zan ja hankalin makiya ta nan gefen kai ma ka ja hankalin makiya ta nan gefen ya ce ya imam ya za a yi na gane idan kana raye ko idan makiya suka yi ma hujumi Allahu akbar wanda shi ke nuna ma matsayi na sai da Zahra abul fadl abbas ya ce idan ina yaƙi zan ce ana ibna ali al-murtada kai kuma saboda in gane kana raye ce ana ibnu fatima lokacin da ya koma gefe ana yaƙi aka yi mai hujumi can abul fadl abbas ya ce ana ibn amir al-mu'minin ana ibn ali al-murtada sai imam hussein ya ce ana ibn binti nabi ana ibn fatima aka ci gaba da yaƙi can abul fadl abbas ya ce ana ibn ali al-murtada imam Hussein ya kara amsa mai ya ce ana ibn bintu nabi aka daɗe imam Hussein bai ji kiran shi ba bai ji sautinsa ba imam ya kwale ihu ya kwale sauti ya ce ana ibn bintu nabi ana ibn bintu nabi ana ibn bintu nabi ya ji abul fadl abbas bai amsa mai ba imam ya bar makiya tun karo inda abul fadl abbas yake yana hango abul fadl abbas da makiya suka buɗa mai ba abin da ya fara gani sai ga kifi a idan abul fadl abbas yana zuwa ya ɗauke shi ya sa shi akan cinyarsa da ya ɗaura shi akan cinyarsa ya kalla hannunsa sun sare hannun dama sun sare hannun hagu abin fadla ba zai kalle shi ya ce ya imam ya abu abdullah a lokacin ya fara kiran shi da sunan dan uwan shi ya ce ka share min jinin da ya fito ka share min jinin da yake zuba ta idona na kalle ka kafin na bar duniya imam yana kuka yana cewa kun karya mun gadon bayana kun gama da ni ina za ku je ya ku makiya Allah لا يوم كيومك يا أبا عبد الله يا حسين يا مظلوم وقالوا غسلوا سنتي أن وانك أبا عبد الله أما بسنتي يا أبا عبد الله ما وقالوا كفنوا سنتي أني ما أبا عبد الله كفني وقالوا قلبوا
kasar gawan ana wanke ana jujjuya da ko aka ce Abu Abdullah shi ma aka an jujjuya shi ka san yadda aka ce Abu Abdullah da wakai ne suka hau kan Abu Abdullah suna cakuɗa shi da kasa وقالوا شيئا gawa ba na mata jana'iza ba ne a sata a makara ɗauke ta tafi da ita kabarinta amma ba Abdullah kun san yadda aka yi mai jana'iza kun san yadda aka ɗauke shi kan shi aka sare aka tsire a kan mashi ana bi da shi la yau muka ya Abu Abdullah ya Hussein mai maktal ya ce wa baƙiya wahidan farida babu wanda ya rage a filin Karbala sai Abu Abdullah sai ɗansa jariri wasu suka ce sai ɗan Imam Hassan shi ma bai wuce shekara 10 ba lokacin da Abu Abdullah ya faɗi akan doki yana cewa bismillah wa billah wa ala millati rasulillah ya faɗi yana jan kafa ya ce hal min zabin ya zuba an haram rasulillah hal min zabin ya zuba an haram rasulillah akwai wanda zai kare haramin manzon Allah dan Imam Hassan Abdullah ya kwace hannunsa daga cikin Sayyida Zainab ya rugo da gudu ya faɗi akan Imam Hussein ya faɗi akan Abu Abdullah Imam Hussein yake tambaye shi me kawo ka ba na ce maka kada ka zo ba wani makiyin Allah da ya zagayo ta bayan yana so ya sara Abu Abdullah dan Imam Hassan ya sa hannun shi ya yanke hannun dama ba abin da ya rage sai nama Abu Abdullah ya kalle shi ce isbir ya waladi Allah jadduka rasulullah kai hakuri ya dana wannan jira kanka ne manzon Allah ya kusa shi da kai don alkausar wani ya zaga ya karasa arabi sara Abu Abdullah Abdullah ibn Hassan ya karasa hannun shi na hannun hagu ya sara hannun hagu Abu Abdullah ya ce isbir ya waladi kai hakuri ya dandana haza jadduka wa abuka wannan babanka ne Imam Hassan wannan kakanka ne manzo Allah wannan kakanka ne Amirul Mu'minin ga sai da Zahra sun kusa su shahid da kai ruwan alkawfa da ya tashi ya zo ya danna jaririn nan wannan yaron akan Abu Abdullah akan kirjin Abu Abdullah ya yanke jaririn ومصيبتا وحسينا رحم الله من نادى وحسينا وبقي وحيدا فريدا shi kadai ya rage yanzu ya faɗi a cikin zuba din naku na Larabawa da Allah ku tayar da shi ku tuna da shi kada ku kona tantina amma Abu Abdullah yana ganin su suna wucewa ta gefen su suna zuwa suna sa matattun Abu Abdullah wuta Abu Abdullah ba shi da yanda zai yi sai dai shure yake da kafa da hannu yake kokari ya tashi yana kokarin ya tashi shim ya zo ya hau kansa ya ce ya kai la'anin nan Allah me kake so ka yi ya ce ina so in kashe ka ne ya ce idan za ka kashe ni ka ce maka ka ba ni ruwa Imam Zainul Abidin idan yana yawo a cikin kasuwa ko akwata ya ga za a danna rago ko akuya a yanka ta sai ya tambaya ya ce kun ba ta ruwa sai su ce sun ba ta ruwa sai ya ce amma ba na katalu wa min al-ma'i mana'u قتلوك عطشانا ولم يترقبوا في قتلك التحليل والتنزيل ومن الماء منعوه sun yanka shi ba tare da sun bashi ruwa ba Abu Abdullahi ce ka shayar da ni ruwa ya ce ba zan shayar da kai ba ka je kakanka maza Allah shayar da kai ruwa ya danna Abu Abdullahi maimakon ya yanka shi ta wuya sai ya yanka Abu Abdullah ta yiya suka yi yanka Abu Abdullah suka kawo da bakwai suka yi sukuwa kan Abu Abdullah yar wanda ta zo wucewa tana kallon shi tana cewa ya Muhammada هذا
ابنك الحسين مرملا بالدماء يا محمد هذا ابنك الحسين مقطوع الراس يا محمد هذا ابنك الحسين عريانا لا إله إلا الله يا محمد هذا ابنك الحسين عريانا يا من الله قادنك الحسين إرانا كوا يترك عيشي وانا يترك إليقا أبو عبد الله وانا يترك وجاء أبو عبد الله وانا يترك رونا أبو عبد الله وانا دي زوبي سامكم يبسي زوبا أبو عبد الله يسامتكم بشي يسارهن أبو عبد الله تكون يترك زوبا يا محمد هذا ابنك الحسين مرملا بالدماء هذا حسين ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أخت الحسين زينب وعلى أخي الحسين العباس وعلى أصحاب الحسين Allah domin hannayen abul fadil al-abbas duk wanda yake da wata matsala a cikin Allah ka yaye mai matsalarsa Allah domin hannayen abul fadil al-abbas duk wanda yake da wani mara lafiya Allah ya ba shi lafiya Allah domin hannayen abul fadil al-abbas Allah ka gaggauta kwato mana da jagoran mu Allahumma domin hannun abul fadil al-abbas malaman mu wanda ba a gansu ba Allah ka gaggauta bayyanin mana da su Allah domin hannayen abul fadil al-abbas ɗan uwanmu da suke gidan yari Allah ta'ala ka gaggauta fito mana da su Allah domin hannayen abul fadil al-abbas ɗan uwanmu da suke jinya kashuwa da ce Allah ka ba su lafiya Allah domin abul fadil al-abbas ɗan uwanmu da suke muzahara a ko'ina a tusar abuja da sauran garuruka Allah ta'ala ka ba su nasara ka ba su sabati Allah domin abul fadil al-abbas Allah ka kare maraji'anmu Allah domin hannayen abul fadil al-abbas Allah ka gaggauta zuhurin maulan mu'ajjal Allah ta'ala farajahu karim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi